tafi ka sha labari. Hassan na samu kan yarinyar nan. Wace ya? Yarinyar da rage baka labari. To yanzu ya za a yi? Ka san me tace? A'a. Sabon alƙawarin an jama yanzu amma karan je ba ka. Karol. Yanzu ina za a je a nemo shi. Na kake kan za a samu. Gaskiya mu je kasuwar sabu ko Allah zai sa a dace. Ni ma ita zan furta guna ba wani tamkar ka. Da baki ake zancen so zuci yake rike zafinsa. Maganarsa da an yi mato kamayar ko kai dole. Kawo ɗauki da ruwa aiki. Wancan ba mai karas ba ne? Mu je gurin mu. Ya kwale da ne kaɗan san mana karas ɗin nan? Kamar na nawa? Ba gane kamar na nawa, ba gane ba ne, 'yan ƙasa ne fa. Ba kyauta nake bayarwa ba. Ana yin ba za ka bayar ba? Aka bada ba. Ba nan bada ba. Mu fa ba wani abu zamu da shi ba, yarinya ce ta samu dole mun zo mana da karas ɗin nan, shi yasa ka ga mun ce ka ba mu. A ba zan bada ba. Taimaka ko kwaya biyu ne. Ba zan bada ba. In Allah ya mun ci karas ɗin nan. Duk ka bayar. Zan bada, zan baci ka bada, zan baci. See, tell me, who could love you better? Who's your heart desire? Love you now, not later. Yeah, yeah, I said tell me, who could kiss you better? Who fit to die your top your matter? Give you love in back. If you know be Wannan da Allah ta fara. Allah ya sa lafiya. Da Allah ka san gidan wani bawan Allah wanda ake ce mai Alhaji Kamal mai kwashewa. Waye? Wani bawan Allah ne wanda ake ce mai Alhaji Kamal mai kwashewa. Gaskiya ban san shi ba, amma shi mai kwashewar na gane. Gane gidan shi Alhaji Kamal da mai kwashewa ba? No, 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 no.